daga naku Jamil DJ aka mai sabuwar tasha mai suna Madawa TV. Ka garzaya can ka kai saƙonka za a isar maka da shi a ko ina kake so cikin sauƙi. Siyasa ɗan siyasa ne, mawaƙi ne, mai bege ne, to ka zo za mu isar maka da saƙo. Komedi ne kake, za ka yi mu hauda maka a free. Madawa TV sabuwar tasha, Senegal Kaolack YouTube channel. Fatan alkhairi gare ku gaba daya. DJ aka life is very sweet. Wani wuri wanda yake da nisa bai da nisa, idan kana son ka samu shine sabuwar tasha Madawa TV. Madawa TV ma'ana kuma YouTube channel Senegal Kaolack Madawa TV. Gar kamata idan kana da buƙatar saƙo ga waninka, tasha ce wadda an buɗa ta domin al'umma, domin ci gaba, wanda idan kana wata ƙasa ɗan uwanka yana wani wuri, za ka iya wa magana ka ba mu ita, mu yi maka saving ɗinta zuwa ga tashar ɗin. Idan kana da buƙatar gaida wani gwamnati ko kuma ra'ayi akan wata siyasa, wani dai abu da ya danganci abu na mahimmanci, to yawa sai ka yi magana a kai. Za ka iya ɗora bidiyo, bayan ka ɗora bidiyo za mu baka lambar da za ka turo bidiyon, za mu yi maka saving ɗine, mu saka maka shi a cikin tashar. Gar ku manta, ku yi sauri mu je kacan, mu haɗu da ni da ku, naku DJ aka ma'ana life is very sweet. Gar ku manta, zan ba ku namba wanda za ka yi saving, ka turo min bidiyo wanda kake da bukata. Idan talla kuma kana da wani kamfani wanda ya danganci wanda ake sayi, za ka turo min abubuwan da kake sayarwa, zan yi maka tallatai, zan dora namba, adireshin naka duka inda za a yi a same shi, zan dora shi. Za ka saka please 22177713553 a hausance. za ka sa ƙari makari, za ka sa 2-2-1-7-7-7 ma'ana 7 so 3, sai ka sa 13, ka sa 55, ka sa 43. to anan ne za ka yi muna saving short video, ma'ana gajeren video ko dogon video, kowanne kake so za ka turo mana, za mu yi maka saving ɗine, mu saka maka shi a sabuwar tasha mai suna Madawa TV YouTube channel Senegal Kaolack Marseille Bundau. Daga naku aka gar ku manta, ina yi muku fatan alkhairi maza da mata. Idan ka gani kuma to kai sharing, bayan ka yi sharing kai liking. Idan ka shiga a can, ka kula da hannunka na dama, yawa za ka ga wani jan rubutu sabo ne a English, za ga ansa subscribing, to za ka dafa nan, zai baka ƙararrawa so 3 ka daga ta sama, yau ita ma'ana subscribing.